sunansa su musulmi da su musulmi duk wanda zai kididdige rubuce rubucen da yayi daga shekara 4 zuwa yanzu ba zai taba tuno wani wuri ba da yayi ga al'ummar musulmi sai dai soki musulunci ya soki shari'ar musulunci ba za ka iya kawo wuri ɗaya ba da ya soki kafirai ko da su ɗaya duk rashin mutuncin da aka yi a wannan gwamnati ta Obasanjo sai shekara 5 ko 5 da yake ko shekara 6 babu wuri ɗaya da ya taba sokan wannan mutumin amma wuri ba zai kirku ba inda ya soki waɗansu daga cikin gwamnoni na arewa da suke yi kokari ko suka shelanta cewa za su yi aiki da shari'ar musulunci ya ci mutuncinsu ya zage su ya ce ƙarya suke ya ce babu ikhlasi ya ce babu adalci ya ce sace kuɗin jama'a suke yi amma ya manta da cewa in wata jiha daga cikin jihohi guda ɗaya ta Najeriya an tuhumci gwamnatinta ta sace wani abu to abinda wannan gwamnan ya sata bai kai kashi ɗaya cikin ɗari ba na arzikin Najeriya idan an kwatanta da abinda gwamnatin tarayya aka sata ta sata da kanta ko aka satar mata ko ta ba da lasisi aka sata amma bai cika rubutu akan wannan ba yana zaune a Lagos ɗan OPC suka yi fata-fata ga mutanenmu suka yi kisan kai suka yi ta'addanci ko rubutu ɗaya bai taɓa yi ba akan ya zargi OPC cewa ba daidai suka yi ba a yanzu a jarida ta jibiyan nan jaridar jiya yana cewa hauka ma ƴan arewa suke da suke maganar cewa wai ba daidai ba wannan wani tarko ne Obasanjo ya tsana musu kawai su musulmai ai kamata yi da musulman arewa da kiristan arewa su haɗa kai don su kare bukatu na arewa ba wai musulmi su koma gefe suna cewa wa an yi musu ba daidai ba ba na da kamar soci ba wannan fa su ne irin mutanen da suke cikinmu su ne waɗanda za a ce wa intellectual wannan wasu ne mufakkiru su ne masu muhanga shi ne ke kura da kansa cewa wai shi ai abin nan da ya a social critic ne shi wato annaqid al-ijtima'i dukkan wani abin da ke faruwa wanda ba na daidai ba yana da damar ya sa baki a kai wannan fa su ne marubutanmu ga siffa ta munafurci ta gaskata a kansu sawa'un da gaske suke yi da jahilci suke yi ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukata amma mu abin da muka gani na zahiri siffofi ne na munafunci muraran sun gaskata a kansu saboda ka irin waɗannan dole ne a fito a yi magana a kai irin waɗannan mutane a kan mimbarin juma'a jama'a su san su da sharrinsu saboda suna rubuce-rubuce a cikin jaridun da suke na harshen turanci wallahi abin da suke yi inda da hausa suke yi ire-iren waɗannan ba su shigo kana su fita lafiya ba babu yanda za a shigo su fita lafiya amma saboda da harshen turanci suke yi ba wanda ya san me suke ciki ba kullum aikinsu ya za su soki musulmi wai yanzu duk wani yunkuri da aka yi irin taron nan da aka yi a Kaduna na kokarin samo wa musulmi ƴancinsu wai wanda kan kafiri amma ba za su yabo mummuni ba za su iya baiwa kafiri hangari idan ya rasa mutunci amma ba za su taɓa baiwa mummuni hangari ba in yayi wani abu na rashin kyautawa in yayi wani tufa ta